ekwa ba su ba pastor izini su ba ma wasu da suna same genotype su aure ba. Saninmu masu kallonmu da masu sauraronmu sunana wanda shi koya yau kuma muna tare da shi pastor na ecclesia ekwa hausa kuchigoro mai suna Reverend Joshua Jock suninka da zuwa sa. Sannan kuma muna tare da ita Helen Simon za mu ji daɗi ne su kawo mana wayewa akan genotype akan wayanda suna kan shirin aure. Wani lokaci muna samu challenges da wasu wayanda suna cikin shirin aure, don haka shi yasa yau mun ce bari mu gayace su ba mu wayewa akan yadda ya kamata masu shirin aure su a hanyoyin da ya kamata su bi an same su da genotype wanda bai kamata ba. Reverend, ya welcome sa, za mu fara da kai ne. A matsayinka na pastor kuma marriage counselor, domin mun gane da cewa duk wanda yake yin aikin pastor yana tare da yin aikin counseling. A matsayinka na pastor da kuma marriage counselor, za ka iya ba ma wani shawara wanda kwakwa wasu shawara wanda an same su da genotype AS da kuma AA. AS da kuma AS. Misali a ce namiji ko kuwa samari yana da genotype na AS. Matan kuma ko yaryan kuma ita ma AS ko kuwa ASS. Za ka iya ka ba su shawara su ci gaba da shiri na aurensu, domin mun iya mun gane da cewa AS da AS ba daidai ba ne su ci gaba da aure, sannan kuma AS da SS kuma based on health awareness da muke da shi kuma bai kamata su ci gaba da shiri ba, domin akwai implication. A matsayinka na marriage counselor, in ka samu wayanda suna da wannan matsala ko kuwa kalubale, za ka iya ba su shawara su ci gaba da shirinsu na aure. Na gode sadafi game da wannan zama da kuma tattaunawa game da aure da muna yin shi. Gaskiya ekwa sun ba mu matakai masu kyau game da aure tsakanin namiji da namace akan genotype. Ina gan dukkan fadin ekwa a wannan duniya duka duk da ya ka daura ma yarinya da namiji aure yau, the first thing shine ya kamata su je su yi genotype din nan domin a san matsala ko a dauke wannan matsala da za su fuskanta. To kamar yadda ka tambaye ni game da yadda zan ba su shawara su ci gaba da aure, ekwa ba su ba pastor izini su ba ma wasu da suna kamar AS yawa sai dai AA.
gani baban ba shi da salama, maman ma ba ta da shi, da yara ba ya kamata ya kwa da musu wai ka su aure. Number 2 kuma abin da ya kamata shi ne in wannan abubuwan sun fara za a fara samu matsala a cikin gida. Because duk lokacin da yaro ya fara ciwo baban ba shi da shi, maman ba ta fara yaro hada musu aure ba. Zai ta bayar da. Sai dai pastor wanda ya yi ne a matsayin ya an abu ya kuma baya kuma wata rana kana kira Ekwa. Sai dai shi ne. Kuma in ekwa sun same shi ba zai so shi. Ekwa ba zai so yadda mana wannan doka ne. Abin duk wanda ya kasance yana da
purpose na relationship. Kafin ka fara relationship kuma ka san you have to in 1 month ku fara relationship 1 month ku gan abin yana zuwa daidai ku je ku yi test at your age ya kamata in 60 years ka kasa matasanmu ne gaba daya. In those days,